Barkanka da shigowa kundin sirrikan makaranta, ka danna subscribe ka danna ƙararrawa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Manyan malamai da ke cikin wannan gida, ina kuwa fatan alkhairi da fatan kowa na da lafiya. A daidai wannan lokaci mai albarka, wannan rana mai albarka ta Juma'a, kuma sannan muna wa ɗaukakin al'ummar musulmi na duniya barka da shigowa sabuwar shekara. Allah duk wani alkhairi da ke cikin wannan shekara Allah ya bamu, sirrin da ke cikinta kuma Allah ya kare mu daga shi. To yau bidiyon mu zai muku bayani ne akan buƙata wacce ta gagara samuwa, akan buƙata wadda aka kasa cin mata, wanda an yi abu ya gagara, in Allah ya yarda. To akan ana ganin abin zai yiwu ko ba zai yiwu ba, to in Allah ya yarda in aka buga wannan aikin da zan bayar, to in Allah ya yarda za a samu biyan buƙata a daidai kan lokaci in Allah ya yarda bi iznillahi. Domin wannan mujarrabi ne, mun gwada shi kuma mun samu nasara sosai. To shi dai wannan ba komai bane, sai ana so a daidaici kamar ƙarfe 8 na safe, ƙarfe 8 na safe sai mutum ya je ya alwala, ya shiga masallaci, sa kaya masu tsarki, yawwa sai ya je ya yi salatin annabi 3000, la ilaha illallahu 3000, istighfari 3000. Yawwa idan kai wannan sai ka zo ka fara wuridin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu, za ka yi shi 70,300, 70,300. Yawwa to in Allah ya yarda ina mai tabbatar maka da cewa idan ka gama wannan aiki za ka yi mamakin yadda buƙatar nan da ta kasa samuwa, za ka ga mamakin yadda buƙata za ta biya da wuri. Wannan mujarrabi ne sosai, mun ba ku shi saboda annabi. Da Allah sai a yi ƙoƙari a tura domin sauran 'yan uwa su ma su amfana da wannan babban alkhairi da muka ba ku. Domin wannan mujarrabi ne sosai, yana da matuƙar ƙarfi akan buƙatar da aka kasa riskarta. In dai har na faɗi, in dai yadda na faɗa ɗin haka kai, to bi iznillahi za a samu biyan buƙata in Allah ya yarda. To da zarar an gama sai kuma a samu zakaru guda 3, zakaru guda 3 za a siya shekararru, sai a yanka, ɗaya a gasa shi, ɗaya a soya, ɗaya a dafa, duk sai a yi sadaka da su. To in Allah ya yarda za ka yi mamakin yadda wannan buƙatar za ta risku, za ka same ta cikin sauƙi in Allah ya yarda. Akan buƙata dai wadda aka kasa riskarta, aka kasa samu, ta kasa samuwa, to in Allah ya yarda aka yi wannan buƙata za ta biya bi jahi sayyidil wujudi in Allah ya yarda. Domin wannan mujarrabi ne mai ƙarfi, da Allah sai a yi ƙoƙari a tuttura wa sauran 'yan uwa domin wannan shi ma ya bunƙasa ya kai matakin da ake buƙata. Sannan ku danna masa subscribe, mun gode. Yau kuma sannan duk mai tambaya zai iya mana tambaya ta cikin comment, in Allah ya yarda za mu ba shi amsa daidai irin tambayar da ya mana. Da Allah sai ku danna mana liking. Mun gode sosai da wannan gudunmawa da kuke ba mu ta hanyar tura wa jama'a. Mun gode.